gode Allah ya albarka. Kafin sabon shekare ya ga mun ka samu Allah ya sa sauran gwani na duka. Kuma su samu Allah ya sa albarka ciki. Allah ya hada shi da Allah ya kiyaye shi da mutane mu ga. Allah ya kiyaye shi kuma daga shi. Dubu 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 dubu. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya bada lada. Robert.